ba za mu yarda ba, shegiya ba za ta barau. Kai ba mu gane ba. Allah ya san ba za mu yarda ba. Allah ba za mu yarda ba. Kullum muna zo wasa kuna ci amana. Ku ce wai ku ne za ku ci wasa. Hey, kuna ci amana mu ku ce wai ku ne kun ka ci wasa. ba zan yarda ba. Allah sai ba mu kudi mu naira 2000. Sheguna. Hey, an barawo. Da fuluna mu da muka ci keke ce ya fuluna mu. Keke ce ya fuluna mu keke ce ya kudu mu. Kin biya mu abu. Yan 1000 ba za mu yarda ba. Barau, saurara ka wallahi muna ciwon mutum uwa. Na rantsi da Allah muna ciwon mutum uwa. Bai yiwa wallahi ku to kasa wasa nan kasa wasa kuke. Mun ci ku, an ci hulaka, bura ubanka. Muna ciwon uwa. Kai wallahi barau, kai saurara, kai na rantsi da Allah wallahi bugu guda zai maka mutu. Wallahi na rantsi da Allah in bai ma bugu guda ka mutu shege. Wallahi ina kashe ka. Wallahi Allah ina kashe ka. Ni da awa bura uba. Shedi ya dan iska. Wallahi ba za mu yahi ba. Allah yi san muna wallahi. Ba da mun banza. Wallahi ba za mu yahi. Wallahi kun cuce mu. Bura uban mutu. Wallahi ba za mu yahi. Wallahi ciwon mutum uwa muke. Ciwon kowa mutu hankali muke.